Menene ake nufi da maintaining access? Maintaining access tana magana ne akan hanyar da zaka bi ka sake dawowa idan kayi hacking ɗin wani abu. Wato idan kayi gaining access kenan na kwamfuta ko kuma wani abu haka, kun fahimta? Kamar yanzu misali ace ka sai gida haka, so da ka sai gida ɗin sai wani ɓarawo sai ya zo sai ya ɓalle gidan haka. So da ya ɓalle gidan nan haka sai ya shiga. So ta yaya za a yi shi wannan ɓarawon ya iya dawowa cikin wannan gidan da ya shiga? Kun fahimta? Ba tare da ya sha wani wahala ba ko kuma hanyar dai da za ta bi ta dawo da shi cikin wannan gida ɗin. So wannan shi ake nufi da maintaining access. Kun fahimta? Hanyar da hackers za su bi su sake dawowa ba tare da sun sha wata wahala ba. Kun gane? So za su iya ɓoye backdoor ko kuma su ɓoye wani tools ko wata software haka wadda za ta ba su damar ƙara shiga cikin kwamfutar ka, website ɗinka, network ko dai wani abu haka ba tare da sun sha wahala ba. Za su iya aje keylogger su rinƙa capturing ɗin duk wani abu da kake typing. Za su iya aje backdoor yace duk in misali suna so su dawo, so next kawai da zaran sun paste ɗin link ɗin ko kuma sun saka IP address ɗin, direct kawai za su yace za su yi su dawo cikin platform ɗinka haka wanda suka yi hacking. Okay, so Allah ya taimaka.